shaytana lakum aduwwun, Allah ya ce lallai shaidan maki ne gare ku, fattakhidhuhu aduwa, Allah ya ce to ku rike shi da gaba. Makiyin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nusar da mu cewa wannan makirci ne irin na shaidan, wannan hanya ne na shaidan, yaudara ce irin ta shaidan, rudi ne irin na shaidan. Mu yi kokari mu sa ido akan wannan hanyar, domin hanya ce da za ta iya kai ka zuwa ga azabar Allah. Lokacin da Allah ya tsine ma shaidan albarka, ya nesanta shi daga rahama, ya kore shi daga cikin aljanna sanadiyar kin yin sujuda ma annabi Adam alaihi salatu wasalam da Allah ya bashi umarni. Bayan yaki Allah ya ɗebe albarka gare shi, sai ya kullaci annabi Adam da zurriyar annabi Adam a ransa. Jama'a muna fahimta? Lokacin da Allah ya mishi umarni su yi sujuda da mala'iku ma annabi Adam alaihi salatu wassalam, mala'iku suka yi sujuda, shi ya ƙi ya yi sujuda. Allah ya tambaye shi dalili, ya faɗi dalilinsa na ya fi ƙarfi ne ya yi sujuda ma annabi Adam. Allah ya tsine mishi albarka, ya kore shi daga rahama. To sai ya ɗauki waɗansu alƙawurra na yadda zai tabar da zurriyar annabi Adam, har yadda zai shirya gadar zare na yadda zai rudi 'ya'yan annabi Adam. Sai da ya faɗa a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce in yad'una min dunihi illa inatha, شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم إلا غرورا. Allah ya ce in yad'una min dunihi illa inatha, kafirai ba abinda suke kira suke bautawa koma bayan Allah face mata ko gumaka da suke dauke da sunan mata, irin Lata, irin Uzza, irin Manata. Wa in yad'una illa shaytanan marida, Allah ya ce ba wadda suke kira suke bautawa face shedan kangararre. Allah sai ya ce la'anahullahu, Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine mishi albarka. Bayan Allah ya tsine mishi albarka, wakala sai ya ce a gaba ga Allah la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda, ya ce ma Allah zan kwashi daga cikin bayinka wani kaso yankakke. Akwai kaso da zan ɗiba a cikin bayinka wadda zan halakar da su. Wannan ya faɗe shi ne a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a muna ji? Wakala ya ce ma Allah la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda, ya ce zan kwashi wani kaso ƙayyadadde daga cikin bayinka. Fala udillannahum, ya ce zan batar da su. Wala umanniyannahum, zan sa musu burace-burace. Jama'a muna fahimta? Yana daga cikin tarko mai muni da shaidan ke jefa ma ɗan adam, shine dogon buri. Idan kaga ka fara calculation ya fara nisa, to ka natsu, wata gadar zare ce. Domin duk lokacin da mutum ya sanya wani buri a rayuwar duniya da ya karkata zuwa ga wannan burin, to a daidai lokacin yakan shagalta, ko mutuwa takan zo mishi ne bai ankara ba. Jama'a mun fahimta? Kira kuma da Allah ya mana, ko mutuwa ne za ta ɗauke ka, ya zama a kintsa kake, a shirye kake. Kar ka yadda a ɗauke ka kana rabkane, kana gafale. Fala udillannahum, yace zan batar da su, wala umanniyannahum, zan sa musu burace burace, wala amurannahum, yace zan umurce su,
fala yubatti kunna adhanal an'ami, su dinga tsaga suna gutsire kunnuwan dabbobin gidansu. Mun karanta ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin, duka dabbobi ne da aka yi ta musu waɗansu alamomi, waɗansu a kunnuwansu, a nuna wannan dabbar ba a hawanta, wannan dabbar ba a ambaton sunan Allah a kanta, wannan an ware ta ne domin Allah. Ya ce zan umurce su su dinga alamomi na tsaga kunnen dabbobinsu domin shirka da tarayya da kire ga Allah subhanahu wa ta'ala. wala amurannahum, yace kuma zan umurce su fala yugayyirunna khalqallah, su dinga canza halittar Allah. Mutane suna kan tauhidi a da su kan shirka, suna kan sunna a da su kan bid'a, da kuma jirkita halittar Allah domin canza abinda ake so a yi ado da shi. Gyara gira, annabi ya ce domin ado canza halittar Allah ne. Waɗansu suna wushiriya domin ado canza halittar Allah ne. Suna nan da yawa wadda sun shiga wannan babi, sannan kuma shedan ya mai da shi abin ado a wajen bayin Allah. wala amuran nahum, yace zan umurce su fala yugayyirunna khalqallah, su dinga canza halittar Allah. wa man yattakidhi shaytana waliyan min dunillahi, Allah ya ce duk wanda ya riki shaydan a matsayin majibancinsa koma bayan Allah, faqad khasira kusuranan mubina, Allah ya ce hakika yayi asara a fili, inji Allah. Ya'iduhum, Allah ce zai dinga musu alƙawurra daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza. Ya'iduhum wa yumannihim, zai dinga sa musu burace. Allah sai ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Duk alkawarin da shaytan zai yi wa bayi, Allah ya ce alkawari ne na ya ruɗe su. Jama'a muna fahimta? Duka waɗannan ababa da Allah ya ambata mana a suratul nisa, Allah ya ambata mana ne don ya zama izna gare mu, ai ba a gabanmu aka yi wannan abin ba. Amma wani tarko ne na sharri wadda zai yi amfani da shi wajen halakar da bayin Allah. Allah sai ya sanar da mu ga abin da shaidan ya faɗa a kanmu da kuma irin shirin da ya yi a kanmu domin halakar da mu. wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah ce ba wani alkawari da shaidan zai yi wa bayi in ba alkawari na ya ruɗe su ba. Shi yasa ka tsaya ka kalli rayuwa, ka kalli abun da ke tattare da rayuwa. Idan kana tsane, in kana natse, za ka gane ka ruɗu ko kuma baka ruɗu ba. Jama'a mun fahimta? A can suratul Isra'i yace ma Allah, قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال فمن تبعك منهم لأملأن قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد يعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. قال يتي ما الله ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya, yace ma Allah kaga wannan, ya nuna annabi Adam, yace kaga wannan da ka karrama shi a kaina, ka fifita shi a kaina, kace na mai sujuda, ban mai sujuda ba, ka tsine mini albarka. La in akhartani ila yawmil qiyama, Allah har in ka cika mun alkawari na, ka jinkirta mun rayuwata har zuwa ranar alkiyama, la ahtani kanna zurriyatahu illa kalila, zan ja zurriyarsa na halakar da su baki daya, waɗanda da su tsira. Ya ce ma Allah yan kaɗan ne kawai. Jama'a muna ji, zurriyarsa ba mu ne zurriyar annabi Adam ba? Inda za ka gane sharrin shaidan, mu me ya shafe mu a cikin magana? Mu muka ce ya yi sujuda ma annabi Adam? Ba mu ba ne, ba kuma wa mu ya ma sujuda ba.
amma saboda wancan kulli da yake ransa kala ya ce ma Allah a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kaga wannan da ka karrama shi ka fifita shi a kaina, la in akartani ila yawmil qiyama, har idan ka jinkirta mini zuwa ranar alkiyama yadda ka mini alkawari, la ahtani kanna zurriyatahu, zan ja zurriyarsa nayi fata-fata da su illa kalila, wadda za su tsira yan kaɗan ne daga cikinsu. Kala zahab, Allah sai ce je ka, faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikinsu, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura, jahannama sakamako ce gare ku, sakamako cikakke. Wastafaziz man istata'ta minhum bi sautika, kayi wasa da hankalin duk wanda ka samu dama a kansa ta hanyar sautinka. Da yawan malamai suka ce kaɗe-kaɗe da raye-raye ɗaya daga cikin hanyar da zai zo na ya kawo maka farmaki da nassin Qur'ani shine kiɗe-kiɗe da wake-wake. Wastafazis man istata'ta minhum bi sautika, ka ribata ka ja hankalin duk wanda ka samu dama a kansa daga cikinsu da sautinka, wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika, sannan ka yi gangamin dakarunka mahaya da wadda suke ƙasa akan duk wadda ka samu dama a kansa. Dakarunka mahaya, dakarunka na ƙasa, wa ajlib alaihim bi kailika wa rajlika, ka kawo musu farmaki da dakarunka akan duk wadda ka samu dama in ya biye maka. Wa sharikum fil amwali wal aulad, sannan kai tarayya da su a cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. A ci haram a ci haram, a ci riba a ci riba, a yi kwace, a yi fashi da makami, a yi karuwanci, a nemi kuɗi, a yi duk abin da za a yi na sabon Allah a nemi kuɗi. Duk na daga cikin hanyar da shaidan ya shirya zai zo maka ta wannan hanyar. Ka dubi lissafin abubuwan da shaidan ya jero. Idan ka tsallake wannan akwai wannan a gabanka, in ka tsallake wannan akwai wannan a gabanka, in ka tsallake wannan akwai wannan a gabanka. Ya ce ka yi tarayya da su cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Wa iduhum, ka yi ta musu alkawari. Nan ma Allah sai ya ce wa ma ya iduhum shaitanu illa gurura. Allah ce duk alkawarin da shaitan zai musu, wa ma ya iduhum shaitanu illa gurura. Allah ce duk alkawarin da shaitan zai musu bayi, Allah ce shi alkawari ne na ya ruɗe su. Jama'a ni muna fahimta? Ka ɗauki waɗannan gaɓoɓin daki-daki, kowace gaba kuma ka kalle ta. Da yadda ya yi alkawari, ya yi rantsuwa a gaba ga Allah, zai bullo ma ɗan adam ta fiskoki daban-daban. Me yake so ya ribata? Allah ya ce kawai ya ga ka zama ɗan wuta, kawai ya ga ka zama ɗan wuta, kawai ya ga ka zama ɗan wuta. Duka ayoyin nan guda biyu ku kalli ƙarshen su, Allah sai ce wa ma ya iduhumu shaitanu illa gurura. Allah zai ce duk abin da shaitan zai alkawarta maka ko ya saƙa maka, Allah ce zai saƙa maka ne na rudi, yadda zai ruɗe ka ya batar da kai. Jama'a muna fahimta? Lokacin da ya yi ta waɗannan maganganu a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin suratul hijr Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس، قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال يا إبليس ما منعك؟ قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين. قال لم أكن
من حمإ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين قال رب بما